tambaye ka akwai gashin Kuma in ce baki maka babu? akwai gemu ka ce babu. A'a, to gashin baki na ce maka babu kashe gemu ba na ce akwai. Baba? Tunda ya riga ya aske, kai hakuri nan da kwana uku ake mu zai fita ai. Kuma duka ku biwa cikin yara kuna wannan yaren sai dan ba da ku bari nan da kwana uku ha ba. yayi yawa. Malam da wuya ta karmu, ai gardaji ya karmu dan ba mu bari ya bar mu ko dan gyaran bikinmu. Rawar ta gyara mana fili, amaryar ga 'yan gidansu sun sai mata komi.